wanda ya cancanta a gode mishi, wanda ya cancanta a yabe shi a kowane hali. Adadin masu ambatan shi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, adadin wanda ba sa ambatan shi. Muna godewa Allah godiya mai yawa, muna shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, adadin masu ambatan shi da adadin wanda suka gafala ga ambatan shi. Muna godewa Allah godiya mai yawa, muna shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai ba shi da abokin tarayya, shi ne kuma ya cancanta a bauta mishi, shi ne kuma mafi adalcin masu mulki, shi ne kuma mafi kyautan wanda aka roƙa, shi ne mawadaci kuma abun godewa. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, wanda yake bai taɓa gafala dangane da ambaton Allah ba, bai taɓa rafkana dangane da bautawa Allah subhanahu wata'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bautawa Allah, yana ambaton Allah a kowane hali da yake ciki. Sallallahu wasallama wa baraka alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi bi ihsani ila yawmiddin. Dan uwa masu albarka, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kal ladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ya ku wanda kuka wa ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kowace rai ta yi tunani, ta yi duba mai ta gabatarwa da kanta saboda gobe, saboda ranar gobe mai zuwa, ranar alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku ji tsoron Allah, saboda Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Kada ku zama kamar wa'anda suka manta Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mantar da su kawunansu. Allah ya ce wa'annan su ne fasikai. Malam ya ce daga cikin manya-manyan cututtuka da suke halaka ɗan adam, suke lalata zuciyar shi da tunanin shi, shi ne gafala dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, gafala dangane da ambaton Allah, da gafala dangane da bautawa Allah, da gafala dangane da tunani da lura a cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙudura da iko da Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi. Idan mutum ya kasance a cikin wannan gafala ɗin, sai ya samu kanshi cewa ayyukan da suke na farilla wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi zai yi watsi da su, ballantana ayyukan da suke kuma na nafila shi kuma zai manta da su. Sannan mutum zai karkata dangane da saɓo, zai fi karkata wajen saɓo. Idan harshen mutum ya kasance ya zama babu ambaton Allah a ciki, ko ƙwaƙwalwar mutum ta kasance babu tunanin Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, to wannan mutum zai kasance shi ta gafalar shi tana da girma sosai. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. الله سبحانه وتعالى ينام مغانا دنجني دا النبي صلى الله عليه وسلم
yace ka ambaci ubangijinka a cikin ranka kana mai karkar da kai kuma kana boyewa kana yi a bayyane kuma kana yi a boye a lokacin da yake na safe da lokacin da yake na yamma kada ka zama kana cikin wanda yake suna gafalallo wannan aya tana nuna cewa idan mutum ya bar tunanin Allah subhanahu wataala ya bar ambaton Allah subhanahu wataala da harshen shi a lokuta daban-daban da suke na rayuwa da Allah subhanahu wataala ya bashi to zai iya fadawa daga cikin wanda yake sune gafalallo mallan yace zuciyar dan adam da Allah ya yi shi da ita tana zama rayayya idan ya kasance akwai ambaton Allah da tuna Allah a ciki kuma tana zama mutacciya idan ya kasance babu ambaton Allah ba tuna Allah a cikin zuciyar dan adam da yawa daga cikin wanda suke cikin wuta barbar alamar su ko babbar da tuhumar da ake tuhumar su da ake tuhumar su da ita shine gafala dangane da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarni da su yace ayi su shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa wa laqad dharana li jahannama katiran min aljinn wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون الله يتي من حال التوى جهنم ديوى دك سكين متاني دا الجنو سنا دا زوتيوي لا يفقهون بها أما باسا تناني باسا فهمتا دو ننزوتي التاسو ولهم أعين سنسنا دا إدانوا لا يبصرون بها باسا غني دا ونن إدانوا الناس ولهم آذان لا يسمعون بها سنا دا كما كنوا أما باسا جي دا ونن كنوا الناس ما أنا زوجي متن دا الله سبحانه وتعالى يباشي دا إدان كدا الله يباكا كي غنن قدروري أبوان دا الله سبحانه وتعالى يي da ayoyin Allah subhanahu wataala da ake karantawa da wazuka da ake yi dukkan wannan an yi su ne dan su kasance ma sun isan ma da sako ka dinga tuna Allah a kowanne yanayi so duk mutumin da ya rasa wayannan abubuwan guda uku Allah subhanahu wataala ya ce ulaika kal an'am wannan sune suke kamar dabbobi Allah ya ce balhum abal kai sun ma fi dabbobi saboda dan adam idan ya kasance cikin gafala yana shiga cikin rashin ya kamata da sabo da ayyuka na laifi fiye da inda dabba take dan adam idan ka kyautata mishi in ya gafala sai ya manta da wannan gafalar ya zo ya cutar da kai wanda yake ko dabbobi galibin dabbobi in kana kyautata dabba ko ka taba mata wani abu na ihsani zaka za ta iya tuna ka ko da mai cutarwa ce ba za ta cutar da kai ba amma dan adam idan ya rasa wani abu na daga cikin tuna Allah subhanahu wataala ko dai ta hanyar ayoyi ko wani abu da yake gani ko ayoyin da suke tare da shi to sai ya kasance gwarama dabbobi da shi Allah subhanahu gwarama dabbobi da shi shi sa Allah subhanahu wataala ce ulaika humul ghafilun masu irin wannan halin sune wanda yake gafalallo me yake kawo irin wannan gafala din dan adam ya zama haka har a ce gwarama dabba da shi mun san dabba ba ta da kwakwalwa ba ta da tunani ba ta da ilimi bata da wasu abubuwa da yawa Allah subhanahu wataala yace zalika bi annahum mustahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin saboda dan adam idan shiga cikin gafala ta mishi yawa sai ya fifita lahira ya fifita duniya akan lahira duk wani abu da ake fada da duk wani abu da yake gani sai su ga baya ba sa aiki akan shi kuma Allah subhanahu wataala baya shira ga wanda yake kafirai Allah subhanahu wataala yace ulaika alladhina daba Allahu ala qulubihim masu wannan gafala sune wanda Allah subhanahu wataala yake sa yinki akan zuciyarsu wa sam'ihim Allah subhanahu wataala yake toshe jinsu
وَأُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ الله سبحانه وتعالى يقول وَإِنَّ فَسُونِ فَا مَا سِغَفَلَ الله سبحانه وتعالى يتوشي زوجين سباوي دون باسا إيا تنانيبا الله سبحانه وتعالى يتوشي كنن سباوي دون باسا جيبا سنة جي كما ينكك جي أما با جي نمي أمبانيبا باتناني نمي أمبانيبا الله سبحانه وتعالى يقول وَنَّن سُونِ غَفَلَ اللُّ أكرشي الله سبحانه وتعالى يقول لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون babu ko kwanto ko shakka duk wanda ya tsika shi a cikin wannan halin to a ranar lahira irin su ne wanda suke hasararru wanda za su yi asarar kansu da dukiyoyinsu da iyalansu wanda za su kasance a cikin wuta malam yace idan mutum ya kalli halin kafirai da munafikai inda suke juya hankalinsu gaba ɗaya ya tafi akan abin da ya shafi duniya da jin daɗin duniya wannan sai ya kasance suna juyawa duk wani abu da yake na tuna Allah ko na dokokin Allah baya idan aka ce ga aya ta hana kaza ko ga hadisi ya ce kada ai kaza sai su ga kaman zai rige musu wannan jin dadin da wannan son da suke wa na duniya malam yace ayoyin Qur'ani cike suke da irin wa'annan misalan akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين الله سبحانه وتعالى يا سو كد آيو ينسو سنن يا بغا مسالي كلا دبان دبان وانا مي إلمي زي إيغانيوا وانا بيد إلمي ما زي إيغانيوا yaro zai iya ganewa babba zai iya ganewa dan binni zai iya ganewa dan kauye ma zai iya ganewa ayoyin qur'ani ayoyin Allah zancan Allah a fili yake amma idan aka karanta musu sai su dinga girman kai a bayan kasa ba tare da wani dalili ba idan aka nuna musu ayoyi na Allah subhanahu wataala kamar halittar sama da kasa da fitowar rana da taurari da irin kudura ta ubangide suke cikin wannan la yu'minu biha ba sa yin imani sai su kawo wani abu su jingina su ce wannan shi yake tafi da wannan idan aka wa in yaro sabila rushd la yattaqidhuhu sabila idan aka nuna musu ga hanya ta daidai ga hanya ta shiriya ga hanya da za a bi a tsira ba sa ruko da ita amma da za wa in yaro sabila alghay amma da za su ga hanya bata yattaqidhuhu sabila sai su riki wannan shine abin yi Allah yace zalika bi annahum kadzabu bi ayatina saboda sun karyata ayoyinmu wa kanu anha ghafilin kuma sun kasance dangane da wannan ayoyin namu gafalallo dan adam yana da rauni yana da mantuwa yana da gazawa to amma ko da yaushe ana buƙatar a dinga tunatar da shi wani abin ya riga ya manta amma za a tunatar da shi dan kada ya zama a cikin gafala kisa Allah subhanahu wataala yake tuna mana alƙawarin da muka yi tun kafin mu zo duniya Allah subhanahu wataala yake cewa wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin akwai alƙawari da Allah subhanahu wataala yayi da ƴaƴan Adam gaba ɗayan su da katsatsan annabi Adam Allah subhanahu wataala ya shaida kowa idan aka halicce shi yazo duniya zai imani da Allah ya riki wannan alƙawarin ko mutun ya sani ko bai sani ba Allah subhanahu wataala ya ce alastu bi rabbikum aka tara halitta duka rayuka arwah na duka mutanen da suke duniya da ma wanda suka huce Allah ya musu tambaya ya ce alastu bi rabbikum ba ni ne ubangijin ku ba qalu bala suka ce eh min shaida kai ne ubangijin mu amma dan adam idan yazo duniya kuma sai ya kama wani abu daban Allah subhanahu wataala yace wannan sheda ne akan su an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin wannan dan ya tsaye wa dan adam hujja akan cewa kada ranar tashin alqiyama yace aini ban san cewa akwai alƙawarin da muka yi da Allah ba idan nazo duniya zan yi aikin kirki ko zan yi kaza to in baka sani ba ma alqurani idan kana karanta alqurani zai tuna ma wannan ko kuma su dinga cewa inna ma ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim
su dinga cewa a ai ba mu ne muka shirka ba iyayenmu ne suka yi mu kuma mun kasance zuriya ne daga cikin su afatuhulikuna bima fa'alal mubtilun yanzu ka halakar da mu dangane da abin da wasu suka aikata dan adam yana da musu da gaddama duk shirkar da yayi da saban da in aka je gaban Allah zai ce shi ba shi yayi ba zai ce bai san wannan ba to akwai alƙawari da Allah subhanahu wataala ya dauka wa bayi akan cewa su dinga tuna shi su dinga lura da shi Allah subhanahu wataala ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin mune ma wahayin wannan alqurani da kissoshi wanda suke masu kyau ingantattu koda ko a kafin wannan lokacin da aka saukawa da alqurani ka kasance kana cikin gafalallo abinda ake nufi da gafala shine mutum ya bar wani abu da ya kamata yayi wanda yake yana cikin nauye-nauyen da Allah subhanahu wataala ya dora mishi sai yayi wani abin da bai kashi ba ko kuma wani ke ba shi ba kuma gafalan nan mataki-mataki ce akwai gafala wacce yake dangane da Allah subhanahu wataala mutum ya manta da Allah baya ambaton shi da ambaton Allah subhanahu wataala baya ambaton Allah baya karatun Qur'ani bai koyi addini ba ita ma gafala ce mutum ya zauna bai san addinin shi ba wannan Allah subhanahu wataala ya halice shi saboda shi sannan akwai gafala dangane da ibadodin da Allah subhanahu wataala ya dora mutum yau da kullum kada dan adam ya bar su ya shiga wani abu kamar yadda ake karanta mana daga cikin tarihin annabawa akwai annabin da yana da dukiya ta dokuna aka kawo ana kirgawa a gaban shi sai yace a koma da wannan dabbobin lokacin sallar la'asar ya wuce a koma da wannan dabbobin aka yayyanka su saboda yana jin yawa Allah subhanahu wataala abin da yake na sabo so akwai gafala kuma da irin abubuwan da haƙoƙi da ya shafi kan a karan kanka haƙƙin iyali mutum ya gafala daga wannan iyalansu bai musu abin da ya kamata ba ko ƴaƴanka baka ba su tarbiya ba ko ƴan uwanka baka yi musu taimako ba wanda ya kamata kana ta zakai duk wani yana ɓangaren gafala gafalar da tafi tsanani kamar yadda na faɗa a farko ita ce ta manta Allah subhanahu wataala so akwai gafala kuma dangane da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya dora wa mutum na nauye-nauye idan mutum ya gafala daga wannan har ya bar duniya so sakamakon shi zai zama irin waɗannan mutanen da aka faɗa a farko shi yasa malam ya rufe mana da faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun mutum ya tuna cewa akwai ranar da za ta zo kowane dan adam za a zo a cika mishi ayyukan shi gaba daya ga abin da ka aikata ga abin da baka aikata ba mutum zai kalli daman shi da hagun shi zai ga dukkan abin da yake nan gaban shi ga wuta ga aljanna ina gani so a daidai wannan lokacin ne mutum zai sami matsala dangane da gafalar da ya kasance a ciki idan mutum ya kasance yana gafala a cikin wasu lokuta to idan wannan watan ya zo bai kamata mutum ya zama cikin gafala ba saboda haka wannan dama ce duk mutumin da yake da hali na bautawa Allah da yin abubuwan da suka kamata a daidai wannan lokaci na Ramadan inda Allah subhanahu wataala yake baye-baye da kyaututtuka na rahama da gafara muna fatan Allah subhanahu wataala ya bamu damar gyarawa kan mu zama cikin gafalallu wanda irin wannan dama za ta huce mana ba mu aikata komai ba muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya gafarta iyayenmu Allah ya taimaki malamanmu ya gafarta musu shugabanninmu Allah ya ba su ikon yin daidai tsanani da kunci da muke ciki a kasashenmu da sauran kasashen musulmai Allah subhanahu wataala ya kawo mana dauki subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaikum wa rahmatullahi